Da kuka ji cikin wannan sanarwa wato tsohon shugaban ƙasar Cote d'Ivoire wanda aka saki daga gidan yari a jiya wanda ya samu kansa shugaban ƙasa Laurent Gbagbo kenan an ce zai zo a Yamai wajen rantsar da bikin rantsar da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Bazoum an ce hadda shi cikin waɗanda za su zo kenan abin mamaki kenan za ku ga mamakin wannan sanarwa ko wato da cewar Laurent Gbagbo zai halarci wannan bikin rantsar Alassane Ouattara shi ma yana a wurin. Wato kuma Laurent Gbagbo da muka wallafo muku wato an ce yana cikin maye shika-shikan baki wanda za su iso a ƙasar Nijar a gobe a sahun gaba. Alarkesa Alassane Ouattara shi ma an gayyace shi zai zo kenan ana shirin wadda aka yi dindindin kenan. Ana shi cikin wannan wato hoton wato jagoran CEDEAO Jean Kwasibro sakatare general na CEDEAO zai halarci wannan bikin rantsar da sabon shugaban kasa Alhaji Muhammadu Bazoum a gobe insha Allah tare da wata babbar tawaga wadda ta kunshi komishin daban-daban na babbar kungiya ta CEDEAO.